albarka wannan farfajiya mai albarka wannan tare da wannan dan uwa da albarka shi wani hadisu da yake asasa wannan maulidi kowace shekara muna fata yadda muka taro ka Allah ya kara ma da wannan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da saka alheri la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Rasulullah zikir zikir Muhammadu wanda ya zama
Ya
Muhammadu Allah nuna mana nan Muhammadu sai gana na Fatima matar Sayyidi Ali na Fatima ya na Fatima matar Sayyidi Ali Zahra ya sharifai abu mujtaba
سيدنا
محمد سيدنا محمد سيدنا محمد والله بحري أبي كدي كدو yana musu kudu cikin sa za ku ga yayi kudu kun sa da zaki a kuna ta naushi a begen Muhammad sayyidina Muhammad ai ba ki ba bace kudi sayyidina wai ina babba mai buɗe fili babba hawo a ganka domin ba ya Allah ka ƙara sutura yau Muhammad jami'ai aka saka muku dan darajar alfarmar annabi Muhammadu yadda ya su wannan duri lafiya ubangiji Allah ya bayar mai da shi masauki lafiya saboda matsayin annabi